To, yanzu dai ka ga a matsayinka na jan wuya ko kuma in ce uban daba, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin harkar da ta shafi soyayya? To, ya za a ce jan wuya ba zai yi soyayya ba, saboda za ka ga tattabara ma tana da saurayi, maciji yana da saurayi, bari na tsaye da kai daga nan, balle kuma ni wanda ina yin rabbi ba abin da zan tafi tunawa sai budurwata. Na Ina gode. leƙo gwanjona sai na ga tana soya awara da dankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yusuf Aminu Ibrahim, inkiya na mama. Ni ne zan gabatar muku da sabon shirin nan mai suna Soyayyar ɗan daba. ku biyo mu domin ku ga yau da wa muke tare. Babban baƙonmu, barkanka da zuwa. Barka dai. Yawwa. Masu sauraronmu ko in ce masu kallonmu za su so su san da wa muke tare. Da farko dai sunana Halilu Musa Salanta bayan ITF wanda aka fi sani da Yawwa, kaɗan yi wa masu kallonmu sallama. Assalamu alaikum masu kallon mu. Ka yi wa masu kallonmu sallama, amma baka faɗi cikakkiyar inkiyar da kowa ya fi sanin ka da ita ba. To ni in da kowa ya fi sani na da shi ne Halilu on top a ci a sha a yi wa Annabi salati. To, yanzu dai ka ga a matsayinka na jan wuya ko kuma in ce uban daba, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin harkar da ta shafi soyayya? To, ya za a ce jan wuya ba zai yi soyayya ba, saboda za ka ga tattabara ma tana da saurayi, maciji yana da saurayi, bari na tsaye da kai daga nan, balle kuma ni wanda ina yin rabbi ba abin da zan tafi tunawa sai budurwata. Na gode. Ina leƙo gwanjona sai na ga tana soya awara da dankali. Ta ƙarshe ma dai budurwata ni limamin unguwarmu a lokacin yake kuma yashi ita ce budurwata. Akwai akasi ɗaya fa da muka samu abin da ya ban mamaki. Ina gwanjo ina gwangwan sai kuɗin gwangwan ya ƙare. Ashe jarin awara nake bayarwa. Ita kuma sai ta cinye jari. Ana nan ta hatta suke da sai na siyo mata waken suya. A rayuwata kaga oga ko ai na ga ƙoƙuwa. A gaskiya dai. To wata rana sai wani ya zo lokacin mu zance gurin ƙawar budurwata ba gun budurwata ba. Yara na sun zo gare ni mun ɗan sha abin da muka saba sha na sai musu dankalin budurwata na 1000 muka cinye ido. Muka sai ruwan rabin leda ya ƙare ban biya kuɗin ruwan ba. Saboda ɓacin rai ni a zuciyata ta fara ɗan canja min kuɗi na yana yin ƙasa ne. To fa sai na shiga loko zan shiga gida da ni da yarana so mai suka zauna a ƙofar gida. Sai Allah ya kawo wani yana kula ƙawar budurwata ya zauta budurwata ya kula. Shaf sai da gargaje shi. Sun mammaka mai wuƙa a baya wayar samani aka kawo ni sai na aro musu fari da diyaza. Sai mun na samu kuɗi ko dan na nemo jarin da zan ƙara sayo sikeli sai na ci gaba da gwangwa. Ka san ai kuɗin na bola. Sai rashin sani ya samu sai gwanje mun gafa. Sai ne wata ba a sai wando ba. Shi dai bayan ci da ni. To kaga ai shi soyayya dole ne wannan yarinyar ci kuɗi na a in na kalli ta yana tuna kuɗin nan. Sai ce zubo da kan 300 a 200 ba biya ba zan ba. Haka nake ɗan rarragewa a lissafi ma dai na ci wajen kayan 3000. Domin ta ci min wajen 150. Waye a sama? A gaskiya dai ita ce a sama. To amma bayan ita kana soyayya da wata misali a lokaci guda ko kuwa dai? A ni bayan ta bana soyayya da kowa amma fa da naga ta fara kware min ni ma yana je san wata yarinya ana ce mata Fati mai awara. Ba na soyayya in ba ki sai da abinci. Allah ya biya. To oga ai baka tambaya saboda me ko me ma'ana. Okay to shikenan saboda me? Saboda mu ni misali a yanzu na sha marab ɗaya na taba. To gaskiya zan iya ce ma 500. A gani dai faɗuwa nake kulle yawan. Kuma saboda me akan mata ne. Ita wannan mai awar da nake gaya ma da na same ta. To ita ma fa yayi tangal. In ta zo gun gwanjo daga gaishe ni suna ta sa safa. Ana cikin surutu muna shira sai dai ta ce min sai an jima. Sai na duba yana ai an tafi da kuɗi na. Ka gani again anan ma fa faɗuwa nake. Ita ma wanka take. Dole ita ma a ƙara yi hawa ta ko. To ita ma daga mai ya kuɗi ce sai an ajiye ta a gefe. Ta fara kwaran ita ma kenan a inda na nuna ma. Sai na ƙara samun wata yarinya a Rimi ana ce mata baby. To ita kuma baby sai ta zo min da labarin ai tana sai da takalmin mata da na maza. Sai ce to ainihin uwar ɗakin tana sai da leshika da yadi da shadda
kai har da hijabi ma duk da na zallabiya tana siyarwa. Eh. Sai muka tafi da ita gidan hajiya rumi fa muka je hajiya ta karɓe ta hannu biyu ta sha ruwan faro wanda ta ɗaya ba ta sha ba. Dalili na da nake jan wuya na kai na ja ta gidan ta hau beni a kunna mata AC aka irga mata wando dozin 3 dalili na riga dozin 3 dalili na huluna na sanyi dozin 5 aka bata kuma safa hannu dozin 2. Ni tattara na ɗaukar mata mijinta ce ne ni na ɗora a ka tana tafiya muka je na kai ta gidansu. Bayan wata 3 da kai kayan nan sai na waiwaye ta akan hajiya ta mun waya ya batun kaya. Ina zuwa muka magana kaya dai a wata 3 riga da wando ɗaya aka sai. To da aka sai riga da wandon nan guda ɗaya sai na je gidansu na ce na zo karɓi kuɗin kaya. Kuma fa ni na kai ta aka ba ta kaya sai ta ce min dole sai na kirawo mai kaya za ta ban 4,100 riga da wandon nan. Can yara na suna za su shiga su ebo tukunyin gidan da murhun kowanne mu je mu auna 'yan gwangwa. Sai na wani lissafi saboda ni ai gasan jahili ba da ba kuma jahilin ma baya shaye-shayen. To mu kuma wannan manzon Allah ce a rabu sun faɗa da komai a gwaran sai na gaya musu ga yanda za a yi bara na kira hajja na haɗa su da yarinya. Sai na kira hajja na haɗa su da yarinya. Sai hajja take cewa in ba a baka 4,500 ba Halilu kawai ka yabo su da Dubai da cikin gida ka kawo mun. Sai hajja aka ce na taho da wayoyin mutane fa. Sai ce ai ta fi ƙarfin wayoyi ne yabo su da Dubai da kawai na zo mata da su haka ta fi so. To amma yanzu kai za ka iya shiga har cikin gidan ka je ka ɗauko musu sub da Dubai da? To zan iya shiga ba zan iya shiga ba saboda me in na shiga za a yi min wani shayar. Amma me ni na kai ba ni zan shiga ba zan iya tura mutane na akwai sarki akwai Abubakar Awawa akwai Tsila akwai Mata Saka akwai Ɓamɓam akwai Kan Dabba. To iya wa'annan in na tura su kai hatta gidan da zai ɗauko mun za a yi. Amma duk ba mu wannan da su ba saboda zaman lafiya ake so. Shaf na sa kati yana ƙara kiranta hajiya kenan. Sai ce ake cike na ce mata ni ba sun nuna ba su yadda da ni ba su ban cash a hannuna ba sai dai na rako su gunki sai su ba da kuɗaɗe. To ita kuma hajiya ta ce a'a kai kaya dole kai za ka tawo da kuɗin kaya. To ni aka ce ina lamba account na ce ni ban ma san me lamba account ba. Amma sun ce akwai masu POS a gari. Sai mu tafi mai POS sai aka tura mai 4,500 mai POS ya cire 100. Ka ban kula ba yaro na ya fafasa mai POS baki saboda ya cire naira 100 wai caji ne wannan. To sai na yaro kici ashe ba iya dokaye ba har da kwamfuta gun ya taho. Na mai POS. Na mai POS da injin POS yana taho da su muka hau ɗan sau sha Rano gidan mai. Muna zuwa Rano a gan fa mu muna neman wani kuɗin namu sai muka shiga gidan mai sai muka ɗauke musu inji. Ka san wani irin inji POS kenan mai layukan nan guda 2 a ciki. To akwai ɗan yaro na guda ɗaya za a gan shi kanshi cross ne nan cross ne 2 ko nan cross 3 nan cross 4 nan cross 5 sai ce on top in ba kai da aka tafi da POS ɗin nan mai Rano na rantsa da Allah zan baka miliyan 1. Sai ce to ni aka bin miliyan 1 ina za a kai ni sai aka ce za a tafi da ni Nijar. Na ce to in kuɗi na ariya za a yi za a dawo da kai Kano. To a Kano wani unguwar za ni aka ce min Salanta sai na ƙasa ta ce fa ga su Darma suna nan ma Ibrahim injiniya yana nan kuma su suna cewa in muka ba daidai ba mu gyara to kuma za mu yi ba daidai ba mu shigo lokon mu. To da wani idea ta zo min sai ne tunanin kuma lahira ma fa zan da ku in aka tabbata da wannan PS haƙin mutane da yawa a ciki da kuɗaɗe. Sai na ce kai mai ɗan soju ya mana mu koma gidan mai. Sai mu koma gidan mai daidai inda aka ɗauko wannan injin POS to almuri ne ya ɗauko ne kuma Halilu Antan mai gidansa sai na mayar a gaban manaja ga su Haji Kawo a gefe. Kai a kan haka ma Haji Kawo ya ce gobe na zo ya mun auren zai ban kuɗin siminti ne dan ne kwano a shagon gwanjona. Na gode. Sai mai gida a kan gaba ne. Gaskiya ne. Ga yaran 'yan daba. Kaga gaskiya da riƙon amana ya jawo ma ci gaba a harkar kasuwancin kama. To ai ban gama kai ka ba.
ba san kuma ya ta karke ba da magangaro loko. To mun gangaro loko sai muka je muka sai fisko guda biyu muka sha. Yaran nan duk sai suka kawo bacci. To civil defense a haisan san da kes ɗin da kowane POS ɗin da aka yi a gidan Erano. Sai aka zo guna aka yi inviting ɗina. Sai na ce to ni mene da za a kira ni? Sai aka ce ai kai ba kai ake so ka zo ba. Wa'annan guda ukun da Snake da Said da Almari da wannan gatarin da cikin shagon. Sun ce wani irin gatari kuma aka ce a kakkai ƙarya mana Ibrahim ko na ce dai a ci a sha. Sai na ce to bara na faɗi gaskiya akwai gatari da yake a ƙasan tabar mata cikin aikin sai ya ɗauko musu. Sai na zo na kawo musu da na kawo musu ga mutane uku an sa a set. Ni kuma na ce a buɗe na shiga sai aka ce ai ni minus ne ni ba kama ni za a yi ba. Tunda ni ne kawo wa'annan ukun za a iya kuma za a samu wani abu a gare su. Shaf kamar wasa sai na ga duk samarin unguwa an tarbato an zo da su. Ake musu tambaya cewa wai kawu yaya on top yake rayuwar shi a area ya iya sawa a tura a karɓo ya mutane ne ko kuma a azarwa ake a buga a karɓa ko kuma in za a karɓa baya gun ake karɓa. To sai mutanen unguwa suka ce shi wannan karabu da shi ba ruwan shi da kayan wani amma fa in dai ya samu kuɗi zai siyo ma ƙwaya da wiwi ya tissarwa yana rabawa kyauta ai ta gudu kuma yana zuba da takalmansa sai ga wannan fa wahala ce. Haddifi ma gware zo dai gungwanjo a takaice wanda ya zo turu ya ban lamba wayarsa ya ce Halil duban da zai bata ma go kira ni. A'a to ni kuma na in da kira ɗan sanda wannan fa shi gona ya zo. Aka tattare su doka ga duk iyayensu zan bi su turo min kuɗi. Belin wannan 2000 wancan 2000 wancan 2000 wancan 2000 su biyar ne 10,000. Ne kuma sai yanzu yana ce 10,000 beli. Kaga abin 50,000. A 50,000 ne minus ɗin 2,000 kalisa ba hawa 40,000 10,000 zan bayar. Wannan 40 da yaran suka fito kawai daga kofar civil defense na tsaye so drop. Sha dile bayan AY mai kifi. Muna zuwa na kira oga na ce mai ya ake ciki yace lafiya me ke tafiya ne. Na ce wallahi gudu ne ya ƙare da tsayawa. Haba wanto kamar yaya kwali da leda kenan. Sai na ce mana to yanzu ya za a rabi ne ko guda. Na ce ba mun fulful ai kuɗin na banza ne. Aka ce ogan ne yake tambaya ta ce yaya aka kuɗi na banza ne on top. Na ce wallahi su aka kawo ma wa'annan yaran na sa iyayensu turan 10,000. A duk 10,000 sai na sauke 2,000. Kaga dole in siyo ƙwaya saboda mai ga gwanjo ba ƙwaya ba taɓa kuɗin gwanjo ba na bane amana ta ba na hajiya ne. Kuɗin diyaga da fari da taban nan 100-200 ake ban wasu kuma 30 za su ban da ba su fari ɗaya sai bai kifa uku na ƙasa waye da riba oga. Ni ma ina da tambaya dai kaɗan ban amsa. A nan ai su ne da riba. Tunda kai taimaka musu kake suna zuwa suna sa ƙarfinsu suna neman halak. Ko ba haka bane ba? Kuma wanda in ban ba da wannan maganin ba su yi aiki ba. Gaskiya ne. To har ta kai ta ana cin babban likita sai na ce musu ba likita bane wannan shi likitan on top ba a gado ake zama ba. Muna tafi za mu duba ka. Kallo ɗaya biyu ne ma zan san fari ne ko diyaza. Na ƙara kallon ka zanga gudu kake so ko sauri. Na ƙara kallon ka ko zan ce kai wani bai ci a bashi ko in aka bayar ni kana ɗauri ne za a yi. Kan saboda me akwai wanda ba sa sha farin shiga ne. Kana ba su akwai ma'a saboda na yi sau ɗaya na gani. Akwai wani babban yaro na agwagwa. To muna tare da agwagwa a boda yana yi min gwangwan. To rana ɗaya sai baban sa agwagwa ya zo civil defense aka yi rubutu akan agwagwa. Agwagwa ba shi ba zuwa wurin on top. To agwagwa bayan ya tafi sai on top ya sauke on top ya zama gwamna. A ci a sha sai aka mani son on top. Ina gwamna nan sai agwagwa aka yi min waya ƙyar ana tuhumar shi da kes ɗin modara. Oga alheri ne da gwadawa ko ba alheri ba ne? Alhamdulillah to agwagwa bai tafi duba. Ina zuwa wata 12 aka yi ba da shi a bili saboda baya nan aka yi kisa yana gida. To da agwagwa zoran nan guri na sai ke cewa akwai wasu fisko watan 3 da aka tsinta. Sai ka ga gaskiya da aka sato. Ya ce an sato shi ne. Sai mu je aka sai da abin da naira 88,000 kaga an cuce mu. Tunda 220 ne. Muna sai da su sai na kalli yara na gaba ɗaya yunwa ma ake. Sai yau hajiya ta ƙarya a bamu kwaki za mu kai kurkuku. Babu kurkuku da kai ba. A nan muka ta jiƙawa muna zuba ƙwaya.
muna sha muna ci kaga ga ƙoshi ga buguwa kwaki da ƙwaya. To sai wani labari da baka sani ba da na gama haɗa kaina sai na ga wata ta taho ba ma abin da ya burge ni a tattare ta sama da fulawar ƙafarta. Dalilin wannan fulawar kaga wannan kuɗaɗen da nake gaya ma za a tafi a yau sari a sana'a da su. To fa sai na ji muka gaisa muna gaisa sai take yi mun shirar sai nake mata shirar lambar waya take cewa ba ta da waya. Ni fa ban da kuɗi kai kuɗin gwanjo ma ba a sai wando ba ranar. Yi faɗi irin ta gwamna. Allah ya biya gwamna. Excellent. Mana na ce mata to tashi mu tafi a sai muke waya. Muka hau ɗan sau muka je sabon titi. Aka daga aka ce 55. Kaga 40 ce a jikina. To ni kuma akwai yaro na yawo yake. To ya 40 ɗin ta na mai aljihu na cewa yaron ban da kuɗi. Muna zuwa a gama ce waya 45,000 sai aka danna lamba. Fake alert sai muka shigar da kuɗi. Muka karɓo yammu. Muka taho muka bata ko muna zuwa lokacin muka nan tafiya gidansu sai ce ke zo mana akai wai ai na gode gida ki tafi ni ce aikin Allah biyu ne sai zuciyarka ta yadda kai dan Allah za ka yi kuma har ma naji a wazi ana cewa duk wanda fa bai macen da ba aure da zai ba kuɗi almubazzaranci yayi to kuma gashi za ki tafi gida da wai 40,000 ya yake gani za ki ban waya ta ko za a yi dumi a doyo. Ya ce a ni ban shiga aji ba me domin a doyo sai ya ce to in na baki 1,000 kamar ki ban 1,500 kin ga aiki zai ne da karuwa ko sai ce ita tunanin ta kuɗi ne sai ne waya gurin oga yana didi ma to fa an tafi didi mun je daidai ƙofar famfo kawai sai ga hizba sun faka mu ta ce Allah bai lafiya oga Zubairu ne ya fara fitowa kana shiga hizba za a gan shi bayar da Zubairu za a ganin ɗin shi duk wuta ta ƙone kuma ina gano na ƙone to mai gida na ne sai muka tafi hizba ashe ni gaba ta kai ni aka gama magana za a yi mana aure fa ni da ita auren hizba aka ba mu 40,000 a hannuna an kama mun hayar shekara ɗaya za a samu a ciki to sai na tsaya lissafa shekara ɗayan nan fa in ta yi kaga ta ɗau ciki kuɗin rago ban da sai dai yara su sato mu to kuma ba na son can haram sai ne wani lissafi kawai na jirga daurawa na jirga su bayar na jirga yarinyar na tafi kudu a ƙarshe a tirela na dawo aka sauke ni a jakara wallahi kuɗin babur da zai kawo ni sallin daga jagar sai biya mu akai a gida kowa kana nufin na koma Abuja nan kuwa ko kuma na zauna a Kano ya take kasantuwa soyayyar ya gwara ka zauna a Kano tunda a Kano kana sana'ar ka ta gwanjo. To amma masu kallon mu wannan labarin zamu dakatar da shi a nan ku biyo mu a shiri na gaba. Za mu dawo muku da ci gaban wannan labarin da yake bayarwa. Yanzu ni tambayar da nake son yi ma shin wata ta taɓa yaudarar ka a soyayya? An yi yaudare ni kala ba ma zan ba guda ɗaya takaitacciya. Akwai wata rana na ji sharɗa na ɗan yi sati 2 sai ne budurwa ana ce mata Firdausi tana sai da wainar fulawa. To Firdausin nan mai wainar fulawa ni ina ganin ni kaɗai ne a wurin sai ba ni kaɗai ba ne. Rana ɗaya sai na ji yara aka yi drop za a ja ga budurwar oga. To fa ashe budurwar oga ya tafi unguwarsu tana da wani samari. To muna durowa za mu juyan awara da kuma wainar fulawa ta sai wa za mu sai mu ga suna zance da wani. Shi fa wannan wanda suke zancen da shi ashe daga sai ma san ta yake har ya kai 100 gidansu. Ni kuma ban da 1,000 ma da zan je na kai gidan. Amma kuma ina da hanyar gofin 100,000. Ni na sani. To amma me sai na ƙara tsawon saboda yawan zuwa kai abinci kurkuku sai na gyara wani abu. Amma fa kan ne magana da muka je gurin yara na tuni son sa kwaɗa tun daga 'yan rake su da aka kawo har makarantar salantinan firamare ta sharɗa. Ana tarjima sai na gargima fa za ta fi ƙarfi na shiga DPO mana sai na kira DPO ni ne da laifi fa amma DPO yana yin gwamna yana DPO to fa shif sai ga mota 3 yara na suka yi dutsuna aka ƙara haɗa da 'yan sharɗan da mu muku 'yan sanda sai DPO ya ƙara kiran gwamna sai gwamna ya ce DPO ai ba shi ya kira ba ashe DPO yana tirakin gwamna
muna nan fa muna ba ta kashi sai har ba sama ta gas idan mu hawaye yake. Yara na suna tai da dutse da ice, ni kuma ga na tsaye kamar gunki, ba na motsi ba na mana aiki na sa ai mun. Amma fa ina ganin ya zo sai je pau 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 uku. Dole na sallama, sai na haɗa lokuna biyu, na uku na tsaye ɗan sau na ɗane. Duk yaran da mance su. Ina zaune a gida ƙirir na ji waya, a'a ashe yara an tattara 8 a ciki. suna sel division ɗin Gwale. To fa sai aka zo aka mun waya cewa yaya za ka iya zuwa Sharaɗa division? Na ce ba na zuwa. Aka ce to ai ba Sharaɗa ba ne, ba yau za mu yi ma Gwale ne. Sai na ni kuma Abdulrahim ko kwana 5 ba a yi da ƙara mai babban matsayi ba, mun yi waya ne mai alisan alheri, ai zan iya zuwa a tafiyar. Sai na tsugunna na gaishe shi, sai yake cewa ai yanzu ka lalace. Na ce yalla menene? Sai ce ai ka fi kowa sanin laifinka. Ta yaya za a yi yaron nan na yi mai alƙawari na ɗau nauyin shi na makaranta fa gaba ɗaya on top. Gashi ka ƙara je shi cikin legal an kamo ku da wa'annan mahaukatan makama. To wa'annan makaman abba sai da yana zuwa ce na su on top ne, na ce mai ba na su on top ba ne. Sai ce Allah ya ƙara lafiya yalla bai. Sai yalla bai ƙara ce min on top wa'annan makaman waye, sai ce na masu yadi ne. Sahabu sai ce tun anan abba sai da ya digirar da ni. Saboda ya san DPO dama ya ga mai ni wa'annan makamai ba na yawo da su. To sai aka fito da imamu wanda ya ɗaunayin shi na makaranta na karatu. Sai ake cewa kai kuma imamu ka ba su labari ga mu akanta. Me kai mun? Ya ce sai na kama ka tun ina Sharaɗa. Sai imamu ya ce ka samu ankwa da ni da Habu mun tafi kotu an je sabon titi. Sai na kwanci ankwan nan na fita na gudu. Watan ka nawa da guduwa? Ce yan fi wata 5. Kawai sai yan jibi ya yi dariya ya ce to ba na gaya muku ba, ai duk wanda ya ci amana ta sai ya kawo kanshi. Sai imamu ya tsugunna yana haɗa ni da Allah annabi don manzan Allah dan kaza yalla bai a ya haƙuri. A ba on top beli na yalla bai ce ba za a bai on top. Yan gidanku sun zo sun ce ka a bai kowa belin ka. Kawai sai on top sai na miƙe. Sai na ce mai yalla bai yana da magana. Sai ce ta mi yana ce zan in kira maman su ta zo. Sai ce sun fi ma. Kawai na kira maman yaro tana zuwa ta gaishe shi. Kai ka taɓa ganin wanda ya je daidai an ba shi kuɗi? Haka oga baka taɓa gani. To wannan bawan Allah ɗan halak ne. Da maman yaron ta zo aka gaisa sai mata alƙawarin ya ɗau nauyin karatun ɗan. Tun daga ranar har ya gama karatu sai da in bai shi da rai ya mutu kenan. Sai kuma a lalo 5,000 idan a babar yara ya ce ki hau ɗan sau a dinga haƙuri da yara. Duka ba yara inda kike lallaba ɗanki to wallahi Allah zai ci gaba a rayuwar shi. Amma kuna ta gaya mai kaza shege ɗan iska kaza. Ɓaci zai ta yi a koda yaushe. To misali yanzu duk a cikin wancan yaudarar da aka yi ma ne aka yi wannan lara. Ai duk a cikin yaudarar ne ba an kamo mu ba. A gurin da za a kama kuma aka ɗebo makamai a gwan. Duk akan mace ne. Yanzu nan dai duk kes ɗin nan da ka faɗa akan mace. Akan wannan yaudarar da yara na suka tashi hankalinsu aka rikita Sharaɗa layin inda ake sai da rake. Kana zuwa nan ka ce on top to ni ne top. Soyayyar dan daba kai akwai cin da. Yanzu dai a takaice an ba da belin wa'annan yara. Ko? An ba da belin. To Allah ya sa hakan shine dalilin shiriwarsu. To ai ina ga mana ta ta sabga mai zafi. Ta wata yaudarar da baka san da ita ba. Ka a ƙarshe mana kai ka sai da na haura ne. Zinnan ya sha jini dan daba soyayyar dan daba. Ta ninja. To yanzu masu kallon mu masu sauraron mu. Insha Allahu za mu tsaye da shirin a nan gurin duba da yanayin lokaci. Amma ku bibiye mu a shiri na gaba domin jin yadda aka kaya da wannan al'amari na yaudararsa da aka yi har ta kai ga shi ma ya ji zafi a ransa wanda ta kai ga baya ɗaukan raini. To yanzu dai a takaice menene abin da kake bukata daga gwamnati ko kuma masu hannu da shuni na unguwa waɗanda za su iya taimakawa don ganin an kauda irin wannan matsalolin? Yanzu misali so kake a taimaka ma akan a ƙara ma jarin gwanjanka ko kuwa dai akwai canjin sana'a da kake so? Alhamdulillah oga na ji daɗin wannan magana da kai mu.
dama a wuya nake ina so faɗa ban san yaran na gayyata ba. To ainihin yanzu salamu alaikum alhamdulillah tunda kaga ina sana'ar gwanjo. Kuma gwanjon nan da ake gani dai shi dai a ci a sha kyauta da komai. Hajjaji ta bashi kayan gwanjo in na sai na kai kudi aro min kaya. To amma ni ba sauri nake ba. Iya yaran da sai asa na sun fi 50. Kuma da su aka wata duk gwagwarmaya da har muka kai gaci na cin zaɓe Allah ya ba mu nasara. Aka yi min alƙawari na cewar in mai fata ne ya ci zaɓe za a kai ni a samu haƙori biyu. Na ce ba wannan nake so yanzu ba. A cikin wannan yaran na guda 50 akwai wanda suka gama firamare suna so su ɗora da sakandare kuma manya ne saboda rashin kuɗi ba su yi ba. Wai sun gama sakandare diploma ce da su suna so a ɗora su su ci gaba da karatu ba su da kuɗin littattafan ma da za su siyo su tafi makarantar. To ni wasu kuma suna son jari wasu kuma babur suke ja ɗan sau ne amma ba su da hanyar da za su je su kai 200,000 a sai musu abun miliyan 1.5 har a ba su a garanto a sa hannu su dinga yin sana'a. To yau da suke a loko a zaune dole fa wani lokacin ni kaina ban da kuma zan ci da su yan kaji 3-4 an buge an yayyanka mu sai da biyu a soya ɗaya a cinye. In kuma ba haka ba wata ran sai kaga san buge mun tinkiya saboda me nama muke so mu ci yunwa fa. Tinkin nan kuma sadakar da rabi za mu cinye rabi. Ma'aikata suka zo suke magana muka ce bitalmance kuma a yi bitalmance oga. A daidai wannan guri muka kawo ƙarshen tattaunawarmu a cikin wannan shiri mai suna soyayyar ɗan daba. Ku biyo mu domin jin da wa za mu kasance a shirinmu na gaba. Soyayyar ɗan daba ya take kasantuwa. Soyayyar ɗan daba. Soyayyar ɗan daba. Kai akwai cin dariya. Soyayyar ɗan daba baya ɗaukan rai.